gani kusan kowace jiha ce aka ce suka ƙara la'akari da wai dala ta tashi, haka ne? Haka aka ce ina ganin jihar on an ƙara 500,000 jihar Ondo ne kawai ɗazu da aka turo min na gani su ne kawai suka kai shi miliyan 1 da naira 400 da wani abu, amma kusan dukkan jihohin da na gani ba jihar da za ka samu ya kasa ƙasa da naira miliyan 1 da 500,000, kuma bara miliyan 1 da wani abu aka ji bana an ƙara naira 500,000 da wani abu. Mutane suna ta koke-koke sun je wasu sun yi depositin ɗin kuɗi naira 500,000 suna tsammanin idan za a ce a kawo ciko 500,000 da wani abu za a ƙara nema, inda gashi ana neman naira miliyan 1. Da haka mu kiran da muke maganan gwamnati ta ce babu ruwanta da addini, wannan maganar banza ce. Ma dama kasar an yadda cewa akwai masu addinai a cikinta, a aikin hajji ai ba wani abu bane kamar yanzu daga nan zuwa Birnin Kebbi in ka tashi kai ka bugi mota ka tafi. Duk girman ka yanzu in ka tashi zaka tafi Saudiya sai ka bi ka'ida, sai an maka e-passport, sai an yi waye, sai an bi ka'idar ƙasa da ƙasa kafin a samu ai shiga ƙasar. Inda abu ne da ba ruwan gwamnati a jiki da kowa in ya tashi kawai sai ya tafi kankin kanshi, ya zamanto gwamnatin an cire ta a ciki ba ta da hannu a wajen me a wajen mu'amala. To ɗaya daga cikin abin da muka yi magana a kan shi jiya a wajen karatun dare, mun faɗa mun ce lallai Najeriya ko an ƙi ko an so, saboda lissafin da aka yi musamman wannan kadiri daɗin ai ya tona asirin Najeriya dole wanda suka fi yawa a cikinta musulmi ne. To ya lokaci yayi da ya kamata musulmi su tashi wajen neman haƙoƙinsu. Yanzu abin da aka rubuto mana fatawa a nan a wajen training din nan cikin watan Ramadan din nan an samu mutum 2 a nan garin kadai sun mutu. Me yasan abin da ya faru a wasu guraren? Sannan ba training na soja ba, hatta abin da ya shafi kam na NYSC ba a sashi sai cikin watan Ramadan a ƙasar da yake adadinta musulmi ne suka fi yawa. Shi yasa nake faɗa muku, na ce muku duk mutumin da zai iya daurewa saboda yana da shugabanci ya ce ba ruwan shi da addini, kuma ku daure ku ce ba ruwan ku da shi. Kuma wallahi tallahi kun ga matsalar nan da ake ciki, matukar mutane ba su dawo zaben mutane ba don su kare masa addinin su, wallahi wahala an dinga shiga kenan. Amma in kuka zaɓi mutum manufar ku shine dan ya je ya kare muku addini, wallahi sai ku ga Allah ya sa masa albarkar da zai iya kare muku duniya kuma ya kare addini. Amma in kuka tura mutum manufar ku ko ya je ya kare muku duniya, to daga ƙarshe biyun za a yi babu, khasirar duniya wal akhirah, ba duniyar ba addinin. To aikin haji da azumi ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda 5. Da haka muna kira zuwa ga gwamnati daga mataki na kowace jiha da kuma ita kanta gwamnatin tarayya, wannan matsala ta aikin haji a ji tsoron Allah a duba ta. Yana ɗaya daga cikin guraren da mutane suke amfanuwa da ita wannan wato gwamnati ta wannan ɓangaren aikin haji. In ya zamanto gwamnati ta zamanto kullum ana irin wannan ƙarin, kaga bara shekara mai zuwa sai a dawo watakila sai kaga kuɗin ya kai naira nawa miliyan 2, tunda wannan karan an ƙara naira 500,000 lokaci ɗaya. Kuma malamai ya kamata kowa ya fito ya magana akan wannan abu, kuma su in akwai wani dalili tun kafin su yi ƙarin ya kamata su kira ma'abuta addini, tunda abu ne da ya shafi wa addini, su wa mutane bayani ta yadda a san wani bayani zai kamata a ce an wa mutane. Wannan yana daga ciki. To ana nuna min cewa lokaci yana ainihin wato tafiya a gurguje, bari in sauri in ƙarasa. Sannan abu na 11 12